Na'am. Malam Sadiq tambaya nake yi. Na'am. Ga lokacin bikina yana daɗa ƙuratarwa. Har yanzu ba ni da takamaiman gurin da ya dace mu je mu yi shagalin biki. Ke Laila in banda abinki ai faduwa ta zo daidai da zama. Baki san wannan shahararren wajen ba wanda ake tallata shi a social media musamman ma gidajen rediyo da gidajen TV da dai sauransu, wato Royal Event Center. Ai ga symbol ɗinsu. Ok, Royal Event Center a nan ya dace da kowa da kowa, da ni da ke da su gaba ɗayan mu hallara a Royal Event Center. Nan za mu dace da kowa da kowa a nan shagalin bikin kowa da kowa. Haka yake masu saurari. Royal Event Center ba wai iya reception muka tsaya ba ko dina, akwai birthday, muna da halls na birthday, akwai hall na yin dina, sannan ba iya kaɗai nan muka tsaya ba, akwai studio ga matasa 'yan uwana masu buga wasan ƙwallo, akwai stadium ɗinmu. Bayan haka akwai restaurant wanda address ɗinmu shine nan Gwarza Road opposite BUK side jikin gidan man mobil. Don haka masu sauraro muna tare da ku, ki biyo ni ciki, gani ya kori ji, kuma masu kallon mu ku biyo mu ciki Royal Event Center. Wannan duk ƙibar taka zai haramci wallahi, babu halaka sa zaki wallahi, haka ne wallahi zauna zan yi da kula da wannan nahiyar tamu har ka je duniyar sama ka je ka dawo. Za mu rike ma mutanenka kamar yadda ka tafi ka bar su, za mu ci gaba da ba su kulawa kamar yadda kake ba su. Gama on set din fim din duniyar sama. Yusuf, me za ka ce? Abin ma ne na wayo wallahi mun ɗauki wannan aiki kuma na tabbatar da yake muna fatan nasara gaba ɗaya. Masoya a saurare mu a cikin shirin duniyar sama. Me ka ce? Ina fatan a cikin shirin duniyar sama. Yau na zo miki da babban bako, wato amini na Malika wanda muka yi masu. Abokina ga baby na iya zaɓe ko? Smile. Abokina, wai me ke faruwa ne? Ka santa ne? Ina ne kuma gidan magajiya? Basar kawai zan danna ma da za mu gauraya ne. Ya zama dole na soyin su, ake na domin su, shi ya saka dole sai na so. Gobe zan yi kan so ne, don Allah kujerar mai so. Yanya na so zafi, har sai ka kai da ɗakin so. Wanda kake kauna, buran ka shi ne samun shi. Daɗi ko aka sa, haka kusan ba ka yada shi. A zuciya na saka ga san ba a goge shi. Kauna tana tawa kullum kamar icen dashi. Da so cikin raina kin ga kwasan ba na boye shi. Dole na bauta mai a bangaren ba ni kyashi. So yayi kwanta kwanta ya tabbar wurina. Na daina gane komai ni suke muradina. Set ba na costume bane, ba na costume bane, taba Kula da